To daga batun harkokin tsaro a Nijar yanzu sai mu koma kan batun zanga-zanga a Najeriya inda bangaren shugaban kasar ya mai da martani game da kalaman da tsohon mataimakin shugaban kasar Atiku Abubakar ya yi kan jami'an tsaron kasar na rashin darata haƙƙin ɗan adam a lokacin da aka gudanar da zanga-zangar yunwa da ƙangin rayuwa da al'ummar kasar ke ciki. Atiku Abubakar ya yi waɗannan kalamai ne a shafinsa na X game da rawar da jami'an tsaron Najeriya suka taka a lokacin zanga-zangar da kuma irin hukuncin da za a iya hawa kansu na rashin darata haƙoƙin kare haƙƙin ɗan adam. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana. A cikin kalaman nashi tsohon mataimakin shugaban kasar ta Najeriya Atiku Abubakar ya ji hankali ga shugabannin sojoji na kasar kan bayar da umarni na yin amfani da karfin tuwo kan masu zanga-zanga. Abdul Shehu na ɗaya daga cikin masu magana da yawun tsohon mataimakin shugaban kasar. Ga kuma abin da yake cewa kan abin da ke kumshi a cikin saƙon na Atiku Abubakar. Tun lokacin da al'ummar Najeriya suka yarda cewa za su fito su nuna rashin jin daɗin su kamar yadda doka ta ba su dama da kundin tsarin mulkin Najeriya, mai girma Alhaji Atiku Abubakar yake zabarar da jami'an tsaro tare da gwamnati domin ganin cewa an yi abin da ya dace tare da tabbatar da cewa doka ta yi halanta kuma an yi abin da ya kamata. A don haka ne a wannan lokaci ya ƙara zabarar da su jami'an sojin Najeriya cewa ba su da wani hakki a kundin tsarin mulkin ƙasa da za su fito domin farmama waɗannan masu zanga-zangar lumana. Tabbas an samu hatsaniya a wasu wurare wanda wasu ɓata gari suka shiga rigar su zanga-zangar lumana wanda har ta kai ga an lalata dukiyoyin al'umma. Wani girma Alhaji Atiku Abubakar ya yi Allah ya wadai da wannan kuma baya tare da wannan. A nuna 'yan ƙasa cewa hakkin su ne su yi wannan zanga-zanga cikin lumana. A don haka ya ƙara kira ga jami'an sojin Najeriya cewa ba su da wannan hurumi, kuma don wannan lokaci an samu hatsaniya inda za a ga cewa an kashe waɗannan masu zanga-zanga a wasu wurare daban-daban. Ƙara kiran sojin Najeriya cewa su tabbatar sun yi abin da ya kamata bisa doka domin za su iya barin kujerarsu zuwa wani lokaci wanda kuma doka za ta iya aiki a kansu. Bayan wannan sako su sojin Najeriya sun fito sun bayyana cewa an samu kisan mutum ɗaya to yaro ɗan shekara 16 a garin Zaria da ke jihar Kaduna. Zabararwar tare da sa ido da kuma nusar da sojin Najeriya da shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya yi yana ɗaya daga cikin hujjar da ta sa a yau suka zo suka bayyana wannan tare da neman afuwa ga al'ummar ƙasa, wato ga musamman iyalan waɗanda wato wai sun ce bisa kuskure ne aka kashe shi wannan yaro. A game da wannan kalamai da tsohon mataimakin shugaban kasar ya yi daga bangaren shugaban kasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu ga abin da Abdulaziz ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban kasar ke cewa. Mu abin da muke gani shine a shugabanci amana ne, kuma dan kana baka son wanda yake kan mulki ba yana nufin zaka ingiza a yi wani abin da yake bai dace ba wanda zai kai ga yi wa mutane abin da yake na illa. Kuma idan ka duba wannan zanga-zanga ai an yi ta a wurare da yawa lami lafiya, to amma a wuraren da aka samu matsalolin nan wanda kuma abin da ya faru ɓata gari sun shiga cikin wannan al'amari, sun shiga sace-sace da kone-konen dukiyar jama'a, dole ne jami'an tsaro su ɗauki mataki idan aka samu irin wannan abu din. So amma shi Atiku a matsayinsa na wanda yake dattijo wanda muke tsammanin cewa zai saka abin da yake na daidai, to abin da yake na ci gaba ko kuma na zaman lafiyar ƙasa fiye da ra'ayinsa na siyasa, sai ga shi kamar yana kokarin tunzara mutane da da kokarin sace gwiwar jami'an tsaron waɗanda su da kansu suna saka rayuwarsu ne cikin haɗari wajen yin wannan aiki, domin akwai waɗanda ma an kashe su a yayin wannan kwanaki na tada tarzoma da aka samu a wasu jihohi. Wannan dai ba shi bane karan farko idan wani abu da ya shafi tafiyar ƙasa ya faru tsohon mataimakin shugaban ƙasar ke tsokaci a kai, kuma daga ɓangaren gwamnati su mayar da martani. Abu da Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya. To har yau dai kan mutum zanga-zangar ta Najeriya, gwamnatin kasar ta ce ba za ta amince da katsalandan ɗin ƙasashen waje ba a zanga-zangar da ake a ƙasar ta kwanaki 10. Ministan harkokin wajen kasar Yusuf Mai Tamattuga ne ya bayyana haka yayin wani taro da ma'aikatarsa ta shirya da dukkan wakilan ofisoshin jakadancin kasashen waje da ke aiki a Najeriya. Buhari Muhammad Fage ya halarci taron kuma ga ƙarin bayaninsa. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Mai Tamattuga ya fara ne da yabawa haɗin kan da jami'an ƙasashen wajen ke baiwa Najeriya wajen gudanar da ayyukansu. Sannan ya fito ƙarara ya yi bayanin cewa gwamnatin Najeriya za ta ɗauki matakin da ya dace kan duk ƙasar da aka samu da hannu wajen taimakawa masu zanga-zanga a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta yi wannan gargaɗi ne daidai lokacin da wasu masu zanga-zanga a ƙasar suka rika ɗaukar tutar ƙasar Rasha suna jijjigawa, wanda aka yi zargin hakan ya faru ne da hannun 'yan ƙasashen ƙetare. Minista Yusuf Mai Tamattuga ya yi ƙarin bayani kan hakan. Mun gaya musu cewa ga irin matakan da
gwamnati ta ɗauka da shi shugaban ƙasa ya ɗauka da aka samu labarin cewa ana so a yi wannan zanga-zanga an iya ƙoƙari, gwamnati ta iya ƙoƙari ta ga cewa an yi zanga-zangan nan na lumana, amma abin takaici bai kasance haka ba saboda akwai wasu suna nan daga gefe suna nema a kodayaushe su yi amfani da matakai na 'yancin ɗan adam domin su ga duk yadda za su yi su ga an samu tashin hankali ko ma kuma an gurguntar da kasar da gwamnati baki ɗaya. To wannan kuma ba abin amincewa bane, babu wata ƙasa a duniya da za ta iya amincewa da wannan. Sun gamsu ainun saboda ba Najeriya ne kaɗai take fama da irin wannan ba a duniya. In ka lura za ka ga an yi a Ingila, akwai tashe-tashen hankula da ake yi a Amurka, akwai Bangladesh ma wanda har shugaban ƙasar ne ma ta sauka. An baiwa jami'an kasashen wajen damar tambayoyi bayan kammala bayanin ministan harkokin wajen, inda ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris, wanda ya kasance cikin waɗanda suka halarci zaman, ya amsa wasu daga cikin tambayoyin. Kuma ya fara ne da batun tattaunawa da masu zanga-zanga da gwamnati ta ce za a yi, wanda har ya zuwa yanzu ma bata san ko su wane ne su ba. To ai shine ma matsalar dama tun da farko mun ta yin bayani cewa ita gwamnati tana son ta san su waye ma waɗannan mutanen. Daga baya wasu sun dan fito haka da tsararru haka sun fito, kuma wanda suka fito ai kaga an amshe su, amma abin da ake so shine su ma su je su wato su yi grouping kansu su shirya kansu su fito su wajen gwamnati sai a tattauna da su. Har yanzu kenan ba a fara shirin ma tattaunawar ba? A kwarai ko shiri na nan, ai tun kakahin ma a fara wannan zanga-zangar aka ce ai su zo a yi tattauna, inda ma sun zo an tattauna watakila ma da ba a yi wannan haka ba, amma sun ki fitowa. Kazalika wakilin Amurka a Najeriya ya nemi a basu bayani kan 'yan Najeriya da ke zaune a kasashen ƙetare da gwamnati ta ce tana sa musu ido saboda zargin da ake musu na goyon bayan masu zanga-zanga. A nan kuma sai ministan yaɗa labaran ya ce. To ai kaji amsar da hukumomin tsaro suka bada, suka ce wannan al'amari ana bincike a kai, kuma ba zai yiwu ba in zo nan kawai ban ma san su ba tukunna ma ni balle ma in bayyana su, amma dai waɗanda haƙƙin su ne su san su, watakila sun san su, in ma ba san su ba to ana bincike a kai. Kakakin hukumar tsaro ta farin kaya DSS Peter Afunaya ya ce sun rufe asusun bankunan wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare da suke zargin suna ɗaukar nauyin masu zanga-zangar. Kamfanin tsaro na Beacon Consulting ya ce an kashe masu zanga-zanga akalla 24 daga lokacin da aka fara zanga-zanga a ƙasar ranar Alhamis zuwa yau. A gaida Buhari Muhammad Fage.